Hukumar ƙasa ta zamanantar da hukumomi take gabatar da hilin wayar da kan al'umma. Yau za mu yi muku bayani akan hanyoyin da ake bi domin kafa famfon saida ruwa da matakan amfani da shi a kamfanin ƙasa mai kula da sarrafa ruwa Spain. Menene kamfanin Spain? Spain kamfani ne na ƙasa da yake kula da sarrafa ruwa da aka kafa a shekarar 2000 ta hanyar doka mai namba 2012 ta ranar 14 ga watan Agusta na 2000, wanda doka mai namba 2010/91 ta ranar 23 ga watan Disamba na 2010 ta kawo makwaskwari ma. Gwamnati ya damƙa ma wannan kamfanin nauyin kula da albarkatun ruwa a cikin birane ta hanyar wata yarjejeniya mai wa'adin shekara 10. Menene aikin kamfanin Spain? Aikin shi kamfanin sarrafa ruwan Spain shine tattali albarkatun ruwa da gine-ginen sarrafa ruwa tare da tabbatar da aiki da su. Kula da ci gaban fannin samar da ruwan sha cikin birane. Tsara fasalin samar da ruwan sha cikin birane. Tsarawa da larwan duk ayyukan samar da ruwa kamar yin sabbin ayyuka, sake su, ko faɗaɗa gine-ginen samar da ruwa. Tattalin kuɗaɗen kamfani. Gudanar da duk sabbin ayyukan samar da ruwan sha tare da tattalin su da kuma sake tsofin gine-ginen da aka yi. Gudanar da duk ayyukan faɗaɗa gine-ginen samar da ruwa. Wayar da kan al'umma. Menene famfon saida ruwa? Famfon saida ruwa famfo ne da yake ba al'umma damar samun tsabtaccen ruwa da suke amfani da su wurin sha, su yi dahuwa, su yi wanka, ko su yi duk wani aikin gida. Ana kafa wannan famfo ne domin amfanin al'umma gaba ɗaya. Saboda haka ne ake kafa shi cikin wani dandali, fage, ko hilin al'umma. Samar da ruwa ta hanyar famfon saida ruwa fasaha ce ta wucin gadi ta tallata tsabtace ruwa. Ana kafa shi cikin anguwan ne kamin a samu isassun kayan aikin da za su ba da damar sa ruwa cikin gajen mutane da suke bukata. Ana kafa famfon saida ruwa domin biyan bukatun mutane 250 a takaice. Menene amfanin famfon saida ruwa? Gwamnati ta hanyar kamfanin Spain yana kakkafa famfunan saida ruwa domin samar da tsabtaccen ruwa ga al'ummomi marasu galihu sosai. A ina ne kamfanin Spain yake gudanar da aikin shi? Kamfanin ƙasa mai kula da sarrafa ruwa Spain yana aiki cikin ilahirin garuruwa 54 da gwamnati ya damƙa mashi. Amma akwai sabbin garuruwa da za a ƙara mashi. Famfunan saida ruwa nawa kamfanin ya kafa? Cikin shekara 15 da ya yi yana aiki, kamfanin Spain ya kafa famfunan saida ruwa 992. Wane nauyi ne ya rataya kamfanin Spain wajen kafa famfunan saida ruwa? Kamfanin yana saka siri kafa famfunan saida ruwa cikin tsarin shi na aiki. Ana kafa su ne cikin anguwan ne da ruwan famfo ba su kai ba. Amma kanin tsari biyu ana ba jama'a damar su gabatar da tambaya buƙatar famfon saida ruwa. Kamfanin Spain yana damƙa ma kamfanin gidan ruwa Sen nauyin gudanar da aikin kafa famfo. Amma ba za a kafa famfon saida ruwa ba cikin tsarin kamfanin Spain sai an rubuta ma kamfanin gidan ruwan Sen takardar tambayar yiwuwar aikin. Idan an kafa famfon saida ruwa, sai bayan an yi shekara 5 ana amfani da shi kamin ya zama mallakar kamfanin Spain. Wane nauyi ne ya rataya kamfanin Spain wajen kafa famfon saida ruwa? Nauyi 5 ne suka rataya kan kamfanin gidan ruwan Sen. Na farko, binciken yiwuwar aikin.
kamfanin gidan Sin yana gudanar da bincike dangance da waɗannan ka'idodin. Tabbaci wurin da za a kafa famfo. Kewaye wuri. Wuri ne da baya da wuyar zuwa. Kasancewar mayan tiyo na shan ruwa tazara tsakanin famfo biyu da ya kamata ta kai akalla metra 250. Nauyi na biyu, yin lissafin kuɗin da aikin kafa famfo za ya tashi. Rahoton bincike yiwuwar aiki za ya ba da damar lissafa kuɗin da ake buƙata domin kafa famfo dangance da kuɗin farashin ayyukan kamfanin gidan ruwan Sin. Nauyi na uku, karɓar kuɗin aikin kafa famfo. Ana zuba kuɗin da aikin kafa famfon sai da ruwa a rashin kamfanin gidan ruwa idan mutum ne yake son kafa famfo. Nauyi na hudu, kafa famfo. Dangance da yarjejeniyar da ke tsakanin kamfanonin Sin da Spain, kamfanin gidan Sin ne yake nauyin kula da ayyukan kafa famfo. Nauyi na biyar, amfani da ruwa. Yi yarjejeniya da mai kula da famfo. Idan famfo ne da ake yi cikin tsarin aikin kamfanin Spain, ana zaɓar mai kula da famfo a lokacin babban taro na gari ko anguwa wanda aka yi tare da shawarar mai gari ko mai anguwa. Ya kamata mutumin da za a zaɓa ya cika waɗannan ka'idodin. Adali, mai isasshen lokaci wanda ya san nauyin da aka azama shi. Mutumin da aka zaɓa don kula da famfo za ya ɗauki niyyar aiki da duk matakai da suke ciki yarjejeniyar da ya sawa hannu tsakanin shi da kamfanin gidan ruwan Sin. Dole ne mai kula da famfo ya zama zamnanne cikin gari ko unguwa da famfo yake. Wane nauyi ne ya rataya kan mai kula da famfon sai da ruwa? Nauyin da ya rataya kan mai kula da famfon sai da ruwa shine sayar da ruwa dangance da farashin da doka ta tsaida. Sayarwa jama'a ruwa a duk lokacin da suke bukata. Kula da tsaftar famfo da kewayen shi. Ɗaukar nauyin kashe-kashen kuɗi da sauye-sauyen da ya yi a raɗin kan shi. Biyan buƙatar shan ruwa da kamfanin gidan ruwan Sin yake kawo mishi cikin wa'adi. Kiyaye lafiyar kwantar na ruwa. Biyan kuɗin mayar da ruwa idan an cire saboda dalilan da suka shafe shi. Saye-sayen kayan aiki in sun lalace. Kan famfo, makashin famfo, rondal, juwan, kud da sauransu. Biyan kuɗin gyara, dal ko katangar famfo, tsaftace kewayen famfo. Kula da tsaftar wurin da aka yi famfo. Kamfanin gidan ruwan Sin yana iya tilasta ma mai kula da famfo yin duk waɗannan aikace-aikacen ko gyare-gyaren idan halin da famfo yake ciki yana iya kawo cikas ga samar da ruwa. Bayan wannan, duk abubuwan da suka shafi famfo suna ƙarƙashin kulawar da mai kula da shi. Saboda haka ne, da zarar wata matsala ta abu, misali malalar ruwa ko wata matsala can daban, ya kamata ya shaida ma kamfanin Sin da gaugawa. Waɗanne hanyoyi ne ake bi idan ana son a kafa famfon sai da ruwa? Hanyoyin su ne: farko, sai an rubuta ma kamfanin Spain takardar buƙatar famfo. Na biyu, a nashi waje wannan takardar a sarushin kamfanin Spain mai kula da wasiƙu kami a tura sarushin aiki ya kafa. Na uku, ana tura takardar a sarushin mai kula da gudanar da ayyuka domin nazari. Daga nan sai a tura takardar a kamfanin gidan ruwan Sin domin bincike yiwuwar aiki. Na huɗu, sai kamfanin Sin ya ɗauko ma sarushin kamfanin Spain mai kula da gudanar da ayyuka wasiƙar yiwuwar aikin tare da takardar lissafin kuɗin da aikin za a tashi. Na biyar, ana kafa aikin famfo kamin a zaɓi
mutumin da zai kula da shi. Idan an yi da aikin kafa famfo sai a miƙa shi a hannun al'umma. Ina ya kamata a tafi, wa ya kamata a gani idan ana son a kafa famfon sai da ruwa. Kamfanin gidan ruwan Sin ne ake kai ma takardar tambaya ta kafa famfon sai da ruwa ta hanyar rassan shi da suke cikin ƙasa ko anguwan ne. Ana tura ma kamfanin Spain duk takardun tambayoyin kafa famfon sai da ruwa da aka yi cikin garuruwa 54 da yake aiki domin samun izinin yin aikin. Nawa aikin kafa famfon sai da ruwa yake kamawa? A takaice, kafa famfon sai da ruwa yana tashi miliyan guda da shika 120 waɗanda suka kasu kamar haka. Kuɗin takardar izinin amfani da ruwa shika 19.5 da $26.4. Kuɗin jingina shika 50. Kuɗin yin dal na siminti shika 700 ba shika 5. Kuɗin janyo ruwa shika 400. Kuɗin rubuta yarjejeniya cikin kundi shika 32. Nawa ne farashin ruwa a famfon sai da ruwa? So mai ɗaukar litir 10 $2. So mai ɗaukar litir 20 dala guda. Tano $10. Amma ya kamata mutane su san da cewa kamfanin gidan ruwan Sin yana saida ma kamfanin Spain duk meter cube na ruwa $46.1. Shi ko yana saida shi ga mai kula da famfo a $25.2. Kenan kamfanin Spain ne yake ɗaukar nauyin $22.4 ga kowane meter cube. Idan aka yi amfani da wannan farashi, za a saida meter cube na ruwa wato litir 1000 a $50. Kenan mai kula da famfo za ya ci ribar $22.3. Cikin wa'adin kwana nawa ne ake kafa famfon sai da ruwa? Wa'adin yana fara aiki daga ranar da aka biya kuɗin yin aikin, tsakanin kwana 30 zuwa kwana 60. Hazawa, salamun gode muku.